shi za ku ji idan ya tashi faɗa saboda yarensa shine na ɗaya a duniya, shine a kan gaba, duk wani yare na duniya zai biyo bayansa ne. Za ku ji ya ce kwam ku rubuta ba sai ka ce haushin kare kwam ai larabci ne yawwa. Sannan misali kamar mutanen China, kun san su ko bangaren yaren su in ba da barbara ba da barbara hawai shi kan ta kuma sai da ka zama soko saboda shi Jet Li din na aguna yayi karatu. Ai kuna ganin shi a talabijin ko? Warai ma kuwa. To aguna yayi karatu. Shi Jet Li din. Allah sarki. Saboda haka su in za su faɗa za ku ji sun ce Allah ya ma wani irin kai. Profesa, ya sunan kwarto da turanci? To, yanzu za a gaya ma shi ne Quartes. Yawwa. Quartes. Yawwa. Ya sunan mangala da turanci? Mangala. Za ka iya cewa Mangalios. Mangalios. Wala ya iya. Mangalios. Mangale. Mangalios. Mangale. Mangalios. Mangalios. Ai ka ce Leos din nan shine ta talbata Mangala. Mangalios. Yawwa. Ka san tsiyar cin kwaki kenan. Har abana abadin ka tahi da ka ci kwaki ka kwanta da kwaki ina za ka yi basira? Ba zan ba. Dan gidan Basiru. Dan shi ne dan gidan Basiru. Dan gidan Mashela. Anan za ku yi mana fada. An ya ga mu 20 zan gama. Ba fada. A haddace wannan. To, an rike. Sannan kuma bayan wannan za mu zo mu muku na alphabet. To, idan na ce muku A, zan gaya muku A din nan me za ta fada. Idan na ce muku B din nan me za ta fada. Idan na ce muku C, ga abin da take nufi, ba zan zuba muku da yawa ba saboda kwakwalwarku ba za ta dauka ba. Allah da Annabi ai da ko saboda kin ga